Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a daidai wannan lokaci. Wannan labarin da muke dauke da shi labari ne wanda ya matsa hazo a fannin social media. Wato labarin nan da ake ta ya madidi da shi akan cewa jarumar fina-finan Hausa wato Maryam Boat an ga wani bidiyo da ya yi da wata a ciki tsirara haihuwar wata, wanda hakan ya jawo cece-kuce yayin da ɗaya daga cikin jaruman Nafisa Abdullahi ta ɓara yayin da ta yi magana har ta kai ga ta yi wasu maganganu ko in ce wasu rubuce-rubuce waɗanda suke sa masu karatu a cikin wani yanayi, kuma ko in ce yanayin na ayat tambaya. Ga dai abinda ita wannan jaruma Nafisa Abdullahi ta rubuta dangane da wancan raɗe-raɗi da zargi da ake yi an ga wancan bidiyo a cikin harshen Turanci. Ta ce, "We know who did it, and wallahi, he will surely regret this." Ma'ana, mun san wanda ya yi wannan, kuma wallahi ta rantse sau uku. Sai ya yi da ya sanin abin da ya aiwatar. So, a sakamakon haka ne dubannan jama'a ko in ce ɗaruruwa suka yi ta tsokaci da mai da martani ko tambayoyi akan wannan. Ga ɗaya daga cikin wanda suka yi wa ita wannan baiwar Allah Nafisa Abdullahi martani a cikin wannan dandali na Twitter. Ya ce, "He will regret it," a cikin harshen Turanci. "The question is, who is he? Why is Maryam Boat naked inside a room with someone not her husband? What is she doing?" Sai ya dawo cikin harshen Hausa ya kara da cewa, "Ko wani sin ne na shirin fim za ku fitar?" Ya koma cikin harshen Turanci ya karasa, "We need this answer, Nafisa Abdullahi." Fassarar abin da yake faɗa a gurguje ya ce, ki rubuta zai da na sani. Abin tambaya a nan shine, wane ne shi? Kuma yaya aka yi ita Maryam Boat ta kasance a cikin ɗaki tare da wani wanda shi ba mijinta ba, kasancewar kamar yadda kowa sani ba ta da aure? Kuma me suke yi? Kamar yadda kuma ya karasa da Hausa, ko wani sin ne na shirin fim za ku fitar? Inda ya karasa da cewa, "Muna son amsa daga bakinki Nafisa Abdullahi." A cewar shi wancan wanda ya wancan tsokaci mai suna Mosby a Twitter, @Mosby. To babu shakka wannan al'amari ya matsa hazo, ya kawo cece-kuce da rudani matuƙa sanin abin da yake nan, amma ba za mu iya cewa fa abin da aka faɗa na cewa ana zargin ita ce ba ya tabbata ita ce, domin ana iya samun masu kamanceceniya daban-daban a duniya, kuma ta iya yiwuwa ya zama gaskiya. Mu dai abin da muke addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye ka fatanin al'ummar musulmi baki daya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.